Maraba da zuwa tashar Zazzafa TV interview. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Da Rabi Musa Kwankwaso ka ce za ka gaya min me ya faru jiya. To a gaskiya jiya dinnan 9 ga watan 3 shekara ta 2020. Ta iriyar rana ce a gurinka. Rana ce ta bakin ciki ga jama'ar jihar Kano ga baki daya da mutan Najeriya. To me ya faru da mutanen Najeriya? Sarki mutum ne wanda yake na al'ummar duniya ga baki daya. To za ka iya gaya mana me kuka gani a rana? Wannan rana mun ga abubuwa marasa daɗi na ɓacin rai. Kamar me kenan? Musamman yadda aka zo aka yi karfa-karfa. Sannan kuma sai aka yi me? Aka saki layi na tsarin mulki da dokoki, aka yi karan tsaye, aka sauke mai martaba sarkin Kano. To yanzu me za ka iya gaya wa magoya bayan ka? Gaya magoya bayan mu muke da jaddada musu domin sun sani shine duk abin da ya taso na gaskiya, ko babba ne ya faɗa ko ƙarami ne ya faɗa, a tsaya a kansa. Wai to me ma aka faɗa? Maganganu da mai martaba ya faɗa. Me ya ce kenan? Shine wanda ya ci zaɓe a bashi.